baba tsoho mai kin abin da Allah ke kamna. Kai su baba suna son abin da Allah baya so. To kaji in ji Shata, Badamasi na sha gaya maka, sarki goma zamani goma, rigar ta'adda ba ta haɗuwa da rigar salamin kaulin. Badamasi ka ba wa talakawa mamaki, ashe wanzami baya son jarfa? Tarihi mai maici. Badamasi na ga alama ka manta abin da ka tsula a 2011. Talakawa kwana suka yi suna kukan takaici saboda irin abin da ka tsula a wancan lokacin. Wai dan karba bai shigo, kasa aka gine filin wasa, aka dinga langaciya da gireda. A zamanin ka in ka manta talaka bai manta ba, haka kasa aka rinka sa mutane a buhu, a kai su bakin kogi, ana musu jiban dan wake tsulum. Haka ka sheke ayar ka ba wanda ya ce maka ufan. Badamasi duwa zamanin ka talaka ba zai manta ba, haka za a ringa jin karar mutum tsakar dare ko ba dauki gawa idan iyalai suka tafasa suka kunkuni a dubu zan kadaidiyar budurwa daga cikin iyali a mata daukan amarya a mata giwa ta faɗi. Wayo Allah, Badamasi talaka ya zai yi manta wannan. Yara suna ta ziga ka kana ta karyar wai kai jaru nan indiya ne. Raban da karyar wani jaru nan a baya da rinkin masta ya ga za ka masa irin wannan dukunkune, haka ya ta sokiyar ka har tsakiyar gari da sasari a hannu. Jaru wallahi ka kiyaye fadan jagu masta, gari yana zaman lafiya ana ta kasuwanci don biyan bukatar ka kai kadai ka tafi har Kano wai kai yo hayar yan kalare ana tafasa motocin matafiya rana tsaka kasa yan kasuwa suna ta rugawa da gudu ana rufe shaguna kuma jagu ya barka. Wallahi jinin dan adam ba ruwan zogo bane. Wakako ai idan ka ya nuna maka da kaje Sambisa kaga fadan wuce kaga salon tace kuma kaga yadda ake kumfu. Allah mai daurin talala. Badamasi yau ka gani yadda duniya ta maka daurin chocolate da mudin da ka auna ka gasa ya hannun talaka. Yau talaka da shi ya auna maka naka mudun. Badamasi wannan shine karkon kifi sai ga sha Sambisa rana kata ana a tare jaru yana gudu. Jaru ya haɗu da jagu masta. Ya abi da habi abin da kai ne aka maida ma. Na ƙarshe, dattijan wuri.